da Sani Sani shugaban mu yake fadi shine kadai ya rage alƙibla banda shi babu wata makamar daban to wannan shine babban dalilin da yasa yau zamu zani gari mai hawa ta musamman saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wata da rabi ya kawar shi da kada ranar hawa kin wa kai gargashin zutar imamu da annabawa sallallahu alaihi wasallam wannan tsaka dun kan yi so ake murmara ba tun daga nan ma za ku ga masu kaunar mu aiki mun gore masara ku tsawara ku tiya kure duk bukamai janna na diya bal kasa ya zarta dukkanin sabbai dan take nai sanu na kame sannan na ce mai ta ce mar adawo da lafiya tun da dai ja bai ka idan ku arbe da ba tabbaya ya sallah take dan shi ya koya mana sallah amsar tambayar ba da bibir ne ba ya koya mana da kuma za ku ce ne dan ko a qur'ani ba da zo da shi ga ba dan ce ya kare zama da maiji dani yin ya so to ba dan ce ya kare wakilan halitta duka ba zai ga Allah ba ya dai duka ban halitta bai ga ilahu ba ba haba da ba ko makance je ba na ce a duba zan ce inda akwai Allah nan ba babu shi ba kar ba ku ga ba ku Ya Rabbi.
mana salli ya Allah ala Muhammadin zil judi ya rabbana salli ya Allah ala Muhammadin zil judi warko da sunanka ya Allah sarki gwani ahadin Allah sarki buwai kace daya ne shi kadai ne kawai Allah bayan sa samu rasul Allah nabun amina da abdallah shuma gaban da ka dauko bai kace gaba daya na maka ko aka bari Allah kwace da dawasan tsar masoyinka salatin da ba adadi ada aminci da yaddarka kasu kara kanin kasu ga wanda ya ce ya kalle ka shine mabudi makullundu manzan da ya zama bautar ka wa alihi da sahabbai du da auliya'u kamar shehu na nufin shagti jani jika na annabi misbahu dariyari shehu bazalla yana da kyauta da san sulhu Allah da barhama sun gani in ya saka wula labbaika ya rabbana salli ya Allah ala Muhammad zil judi barance san maulaya ya sayyidi ya masoyinmu komai na annabi mun shaida duk duniya kai kake ba mu zauna da kyau in ta gaishe ka kai ne ka kawo muke samu ga gaisuwa ta gurin sidi Allah ya bar mu da kaunar ka alafiya sanni jagayya barka ka dai annabin dole sun ja da kai ka kai su kasa sun kai na ja maka sun jade kakar maza da yawa a gudu ka bi su harigi da kafulle waye ya ja maka baita kuma barka da wani haka sannan ka nunka sannu mafifici nurul huda annabul rahma kai ne hijabi kai girma kai ne gaban da ka kara sama gabanka Allah yayi komai baharun nada sayyidul umma gaba dai uban masana mahadi komai na Allah ya jika sarar maya ka ba zahara ya musdafa ga yatin kusuwa wanda girma za a tuna nuru guda kai ake baiwa ne kyawado ki da alfadari kai kai kadai ne kana da yawa rubun asirin mutan farko na jallawa ya kusance ka daka da kyau daya jagayya silar ibada daladanta ba gurai da jiki ka gama kai ne guda daya mai tuta kowace aya kanta taho ka santa kai ne masaukinta a anbiya kai ne daya tak akwai hadisi a bakinka ai tanda Allah ya mai saura ya tattara sha a kirjinka ka san su ka san aikin su Allah ka ya boye naka kukutar halitta ran hashari shine ta bayyana ta soka kai ne guri kai ne ranar hutun halitta yana gunka
salmanu samun kana da wuya sai an yi naci ana naci mahadiyo alhaji albahi sunan kama na da inganci ko bai ka kama kyale shi kaunar muhammadu ce yanci uduba allah marar bauta yana salati ga manzanka Tayana umbadu sunansa aibil wara dan mutan kirki alhamda hadi te ahlan almuzdafa sayyidul khaliki zu makanat zu izin amarin naja malikal mulki ko akango gangan ne na gaske shine ma'aikinka ya rabbana salli ya allah ala muhammad zuljudi Akwai wani ne ga tambaya nan kuban Hausa manzan da komai na kasaita yana ga kasan kafafunsa mutuna rabin addini ma Allah ya danka wa matarsa sannan ya tare aljanna yace ka baiwa masoyanka Masaduku taskari taskoki ko ayace ba nika bashi tun babu ruwa yake kyauta waye kuja ya kusance shi annabawa gaba dan su diba suke yi a kogin shi mai arziki masalin Allah komai na Allah yana gunka kadai mai manan sabai wace kansu kake dauka abun ka kowa ya baiwa ko babu ya yana dauka kai ko da ka zo yace aha domin ka huta na aiko ka in ka kira ba sa amsa ba ka bar sirri ne a bayan ka komai yace ai sai an yi lallai biyayyan ma'aika ne a gaya wa isa ruti ne a faɗa wa musa zance ne shi ko addini a nan ya tsaya amma muhammad habibi ne allah yace kuma duk da hakan nace da shi sannu labbaika ka hau inda baba hawa ka kalla Allah idanunka Allah yana yara kinsi yana yabawa dabi'unka Allah yace wa rasulullah kira ka nayi dan kalle ka kai kai kadai ne abun so da ka kyala kowa ina son ka Barka da sauka dan abudu ga lafiya a basannunka ka take kowa ka je da jiki ka kalla Allah ya kalle ka nai wata kalmi barka da shi ka hau a kafafunka da shi ka taka wuta tai sanyi tana salati ta gaishe ka